She wants some collab. I can sing for you, you can sing for me. Yeah. She said she wants some collab. She need them badly, be like tornado. She talks say I they play like Ronaldo. The thing they sweeter like me. Ya fara gidan ciwon abu bari ina ganin da nake shan wahala dan Allah ya nabi. Malam ya samu matsala ne? Mashin ne gaba ɗaya ta samu matsala kuma ga shi ciwon naƙi ta da sauka ba. Na tana ta wahala. Kai dai kawai bar wannan kawai. A na zamu samu faci ne. Na gan shi, na gode. Allah idan an yi fashin Allah yana buƙatar ciki. Da kudin warka ka kada ka cikin ba sai ka sa baka ba ina wani wahala daban kana wani wahala daban kai kana zuwa kana cin wani bakaci da Allah ka matsa ka ban guri Allah malam mun gode